Sababbin fina-finan Indiyan Hausa sun shigo shagonmu na Telegram. Sabbin fina-finai masu ban sha'awa sun sake fitowa a wannan makon, cike da labarai masu ɗaukar hankali da nishaɗi mara iyaka. A cikin waɗannan fina-finai za ka samu soyayya mai daɗi amma cike da rikitarwa, rikici, makirci da abubuwan mamaki, tausayi da darussa masu amfani a rayuwa, faɗa, jarumta da gwagwarmaya mai cike da ƙalubale. An fassara su zuwa harshen Hausa mai sauƙin fahimta da ingantaccen sauti domin jin daɗin ku. Ga mai buƙatar waɗannan fina-finai ko ma wani fim da yake so ya kalla, tsoho ko sabo, zai iya tuntuɓar mu a Telegram ko manhajar WhatsApp a wannan lambar wayar da yake jikin wannan bidiyo domin samun su. Sai kun zo, muna maraba da ku.